al'amarin mu zai gyaru idan ya zama ku matasa duk matashin da ya taso sai a chapke shi sai a ce wai ba za a sake bari a sake samun irin Albani da Ja'far ba me yake nufi da Albani da Ja'far wai ba za a sake samun waɗanda za su tsayu da kansu nan gaba ba duk wanda ya taso sai su chapke shi matashi ne dan karami bai wuce shekara 32 ba a garin na ya taso vibrant ana kafa gwamnati an dauke shi an zuba shi cikin malaman dariƙa da na kungiya sun tafi umara me za kai da umara ka je ka zauna a madina shekara 4 ko shekara 5 umara ita ake buƙatar malamai su je umaran nan da tana zama solution duk duniya ba inda ake zuwa umara irin Najeriya ka je gaban darut tauhidi 25 ga Ramadan duk ƴan Najeriya ne an samu maslaha ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun mu ta gyaru ashe ba zuwa umara ne solution din mu ba